أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sa rayuwarmu ta kawo wannan lokaci a wannan marici na wannan rana ta talata yau 12 ga watan Ramadan hijira ta annabi rahmat sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da shekara 41 wanda yake yayi daidai da yau biyar ga watan biyar miladiya shekara 2020 irin wannan rana ba mu taɓa mance ta saboda ita ce wadda Allah ya ɗauki shugabanmu a Najeriya wanda in Allah madaukakin sarki da ya sa ya iyar da mulkinsa to canjin da za a samu a Najeriya ba ɗan kaɗan ba ne wannan masoyin namu shine Alhaji Umaru Musa ya adu'a Allah ya ji ƙarshe da rahama Allah ka gafarta mishi Allah ka sa mutuwa ta zan hutu gare shi abubuwan da ya nuha na alkhairi ya fara ya iyar Allah ka bashi ladan aikin abinda ya fara na alkhairi bai iya ba da abinda ya yi niyya Allah ka bashi ladan niyya tafsirin nan yana gudana ne karkashin kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna assasawa al-sheikh al-marhum al-sheikh Isma'il Idris bin Zakariya Jos karkashin karanta babban malamin sanar sunna al-sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ka ji kansu da rahama kai musu rahama ka sa mutuwa ta zama hutu gare su ka hada mu da su a cikin jannatul firdausi wanda yau kungiyar tana karkashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta kasa da kasa na hadaddiyar kungiyar Sheikh Muhammad Sani Yahya Jinger da mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambori Gachukun kuma sa'i na ƙasa mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jinger hakanan shugaban gudanarwa na ƙasa a Sheikh Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa Alhaji Hashim Wai Atanwa Kaduna da kuma Dr. Sani Sager Sokoto akwai Director General na 'yan agaji na ƙasa da ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe tare da mataimakinsa Alhaji Ibrahim Shu'aibu Jos da kuma kulama wanda yake mataimaki ne na biyu Allah ka ji Allah madaukakin sarki kai muna rahama kai muna jin kai kai muna gudunmuwa ta wannan karatu da ake gudanarwa jiya mu aje aya ta 182 yau za mu tashi aya ta 183 alaramma bismillah auzubim bismillahir rahmanir rahim allazina qalu inna allaha ahida ilaina alla nu'min li rasulin hatta yatiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar qul قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموه إن كنتم صادقين فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين الله سبحانه وتعالى يجب هذا بياني wanda haskakawa ne zuwa gare mu karantawa ce mu samu babban darasi wanda za mu rika suwaye azaban nan
tattabbata gare su saboda abinda suka gabatar da hannayensu kuma cewa Allah bai zalunta bayan sa allazina qalu wa innan da suka fada sifar lil lazina ce sun fada li muhammadin ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce inna allaha ahida ilaina haqiqa Allah yayi alƙawari gare mu fit taurati a cikin attaura rubuce yake suka ce Allah nu'mina li rasulin kada mu yadda da duk wani manzo nu sadiqu wanda za mu gasgata shi hatta ya atiyana bi qurbanin sai ya zo muna da wani baiko ta akuluhu nar wanda wuta ke cinsa baiko din nan wata wata dabba ko wata dabba wadda za a kawo a aji ta zama baiko wuta ta taho daga sama ta canje ta ko kuma in manomi ne ya kawo wani abin noma dawa ko masara ko alkama ko shinkafa gashin da sauransu ai fala nu'minu laka ba za mu yi imani da kai ba hatta ta atina bi har sai ka zo muna da baiko din nan wanda zai tabbatar da manzon Allah kake wa huma yataqarrabu bihi shine abinda ake kusanta idan yin sadaka da shi ila Allah zuwa ga Allah min na'amin na dabbobin ni'ima wa ghayriha ko kuma waninta ita dabbobin ni'ima din ayin kubila in an amsa abinda ke nuna an amsa din to ja'at narun bayda wuta fara sad za ta taho min sama'i daga sama fa ahraqatku ta kona wannan abin baiko din nan in dabba ce ta kone ta in haƙi ne ta kone su ta canyi wa illa in ku Allah madaukakin sarki bai amsa ba fa baƙi makana husai wanzu nan inda aka aje shi wa uhida ila bani isra'ila kuma an yi alƙawari zuwa ga bani isra'ila zalika wannan illa anna al-masih an illa fil masihi wa muhammad ai wannan alƙawari duk ga bani isra'ila sai dai kawai annabi isa da annabi muhammadu qala ta'ala sai Allah madaukakin sarki ya kwada raddan yana mai mai da mutane an hazi shubha ga wannan shubha wanda yahuda suka zo da ita wallahu Allah ya ce ka gaya musu ya muhammad tawbihan dan zargi Allah ya zarge su ya ce qad ja'akum rusulun haƙiƙa manzanni sun zo muku min ƙabli gabani na bil bayyinati da hujjoji da mu'jizoji iri daban-daban daga ciki akwai irin wannan wa bil ladhi qultum da abin nan da kunka faɗa min al itiyani ne zai kiwa bil qurbani da wata sadaka wani abin baiko ka zakariya ka annabi kamar annabi zakariya u wa yahya da kuma annabi yahya qataltumuhum duk da haka nan kun san manzanni ne na Allah amma kashe su kun kai wal khitabu magana nan wurin liman fi zamani nabiyina muhammad sallallahu alaihi wasallam ana yin ta da yahudawa da nasara wa'inda a zamanin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa in kana alfi'lu li ajdadihim ko da yake aikin wa'inda suka kashe annabi yahya suka kashe annabi zakariya da sauran manzanni to an yi aikin tunga kakanninsu amma me yasa ake sake maimaita wannan abu gare su li ridahum bihi don sun yadda da wannan magana alƙawalin an yi shi da kakanninsu
ba wa'en gananan ba to don me suka saki ta da irin wannan alhali kakannin su kuma an taho da qurban din nan sun ka kashi annabi zakariya annabi yahaya ashe dukkan wajjace Allah yace falima qataltumuhum to don me kun ka kashe su in kuntum sadiqin ha in kun kasance masu gaskiya kuke fi annakum tu'minuna indan itiyani bi cikin cewa ku din nan za ku yi imani in an zo muku da abu to don me kun ka kashe wa'inta annabawa na'am fa in kazzabuka faqad kunziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz-zubri wal kitabi al-munir Allah yace fa in kazzabuka in sun ka qaryata ka ya Muhammad ai kazzabaka ila yahudi yahuda sun qaryata ka to faqad kunziba rusulun min qablika haqiqa an qaryata manzanni wa'anda sun ka gabace ka ja'u bil bayyinati wayan can manzannin sun taho da hujjoji mu'jizuzi sun taho da su ga mu'jiza wadda Allah ya ba manzonai amma sun ka moru kushe mu'jiza din nan sun ka kiyarda da ita arce ma wasu sai a ce sihiri ne dabo ne wasu ma mahaukata ake ce musu wazubur sun taho da littafai kasufi Ibrahim kamar yadda annabi Ibrahim ya zo da littafai wal kitabi sun zo da abin karantawa littahi wanda yake abin karantawa bi isbati al munir wanda yake mai haske al wadih wanda yake mabayyani huwa tawrat ita ce at tawra wal injil ko kuma injila don haka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce fasbir ka yi hakuri kama sabaru kama yadda wa'in can manzannin sun ka yi hakuri ba irin tu'annatin da ba a yi musu ba sun ka yi hakuri suka kyale masu yi musu tu'annatin da Allah to kai ma ka yi hakuri ka bar su da Allah Allah ya kafi ka ya isan maka na'am kullu nafsin za'iqatul maut وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سيزوك تشمع أن محمد صلى الله عليه وسلم أي موتا كتبوك جرائن كما موتو مهوتا wanga tacci tacci naka yayyawa sai Allah madaukakin sarki ce ka ga ya musu kace kullu nafsin za'iqatul maut kowace rai mai dandana mutuwa ce don sun ce ta kusan karewa ai su mata su innaka mayitun wa innahum mayitun kai mai mutuwa ne Muhammad haka su ma masu mutuwa ne da kai da su duk zuwa ga Allah za ku koma wa innama tuwaffawna ujurakum lalla abin sani ana cika muku sakamakon ku ai jazawa amalikum sakamakon ayyukan ku wanda kun ka aikata ashe in kun aikata alkhairi kun ka koma wajen Allah zai saka muku da alkhairin nan in sharri shi a kaga ku ko rinka wa annabi sharri ko rinka cin mutuncin annabi Muhammadu to ai za ku koma ga Allah za a saka muku da abin nan da kun ka aikata yawmal qiyamati ranar tashin alqiyama faman zuhzaha anin nari duk wanda bude an ka nisanta anin nari ga barin shiga wuta yazan hanyar wuta daban hanyar shishi kuma daban wa udkhila aljannata an ka shigar da shi aljanna shi kan wannan faqad faza haqiqa ya ribauta ya samu barabu aina la ghayata matlubihi ya samu gaya abin nema ne ah me muke nema aljanna to ka mutu ka shiga aljanna ai ka samu
kaiwa matuka wajen abillahi ke nema kenan sai dai ku sani in rayuwar duniya ko kawa rayuwar duniyar nan ta banza ce da kun koma kun nemi lahira da tahi muku domin wa mal hayatud dunya rayuwar ga ta duniya bata zamo ba shine rayuwa fiha cikin ta bai zamo ba illa mata'ul gurur face jin dadi ne na rudi a rude ka ala inna mad dunya kamanzil rakibin ku saurara ita rayuwar duniyar ga kamar saukar mahayin dabba ne ya ishu nahara ya rayu da yini thumma fil layli sannan in dare yayi ya wuce to haka wanda ara ya duniya yake jiran mutuwa ɗaya yake ai tunda aka halice ka ai kamar ma ka mutu ha an riga an gama albadil wanda yake na guri wato wanda guri din nan wanda yake batacce ya tamatta'u bihi qalilan yaji dadi bihi da ɗan rayuwa kuma qalilan dan kadan thumma yasna sannan kuma jin dadin ya kare wai baka gani ba mai kudi nawa an kai garin ku ya koma talaka baya da shi sai ma ya tafi wajen aminai ne ya dan roki abinda za a samu ai cewa ni a ci gidan da ko shi a babban attajiri gare wasan iyakar wanda an kai haka sun tahi wasan iyakar mai mulkin da an kai sun tahi ina su shugaban kasa Abacha ina su shugaban kasa Umar Musa ya Adwa yau daidai shekara goma duk sun tahi sai mun taho da jin dadi ko irin na shugaban kasa ai duk inda ya ta cikin jin dadi yake gida dadi in zai ta waje jirgin sama dadi in ya sauka can shugaban kasa waccan kasa ka tarbo nai goma ta arziki aka yi mai amma duk yana cikin jin dadin nan jin dadin ya kuce ya koma ma ubangiji ne yadda an karo shi cikin kabari ne daga shi sai abin da ya aikata haka shugaban kasar mu na yanzu wallahi duk yadda yake mulkin na wata rasiya ya bashi sai kuma ya mutu in ya mutu zai hadu da zai za a yi mai tambayo cikin kabari abin da haka ne haka ma wanda a gwamna haka ma wanda a ciyaman na local government haka shugaban majalisar dokoki na jiha haka shugaban majalisar dokoki na tarayya haka shugaban senate in har ma zai wuce sai an rinka jiniya don ka a gitta mai wataran yana rayan Allahu akbar jiya sai na ji sanarwa Dr. Garba na dama Allah ya yi mai rasuwa ya rasu yana da shekara 85 in 82 sai na yi mamaki sadda yake mulki din nan bayan kan giwa ya hwado daga godiyar shi ta taka shi ya mutu an karan tsar da shi ya cika shekarun kan giwa kuma an kai zaɓe ya ci wanda bai wuce wata uku ko ciko na hudu ba ya koma abin nan ya ban mulkin tun lokacin nan yana nan gashi jiya ya hadu da makoma ta yi haba yanzu har an gama tambayoyin da aka yi musu wallahi kai ma kowane gwamnati da mai ci da mara ci wallahi shirye ansa tambayoyin da Allah zai ma
daga ran da aka rantsar da kai zuwa ranar da kabban mulkin wallahi sai ka an su tambayoyi ubangiji mala'iku Allah zai turo su tambaye ka an san abun amma kuma ake tambayar ka shi wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yulqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika alyawm alayka hasiba man hita hakan don haka kowane shugaban kasa wanda ya kare yana nan irin su shugaban gida shugaban kasa baban gida wanda Allah ya sa suna nan yanzu da rayuwarsu irin su shugaban kasa Yakubu Gawayi yana nan da rayuwa tai irin su shugaban kasa Sheikh Khan irin su shugaban kasa Abdulsalam irin su shugaban kasa Jonathan wayannan duk suna nan da rayuwarsu kuma sai sun haɗu da tambayoyin Allah da garar da hankalin tsarta su matsayin shugabannin kasa na Najeriya to duk abin da sun kai yana nan rubuce tun cikin kabari da sun taisa a fara tambayar su sannan ranar tashin alkiyama sai sun karanta littafin su da kansu adalcinsu inda sun kai adalci Allah ya tabbatar da adalcinsu ya yaba musu inda aka si kuma wallahi su ga aka si don haka ma shugaban kasa namu na yanzu kai hattara wallahi kai ma ba za ka wuce tambayoyin nan ba sai ka hadu da waɗannan tambayoyin subhanahu wa ta'ala da yi muna bayanin haka ya ce waton yatamatta'u bihi ya ɗan ji daɗi da ɗan mulkin ƙalilan ɗan kaɗan sun ma yafna kuma sannan mulkin ya ƙare ko sannan dukiyar ta ƙare ko sannan ilimin a ta hida mai shi ci gaba La tublawanna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azamil Ya ku musulmi ku yi haƙuri la tublawanna wallahi za a jarabce ku fi amwalikum a cikin dukiyoyinku bil fara'id ba ku aiki wanda za ku yi na farilla hitar da zakka sadaka ta tadawwi da sauransu ba ma wannan ba fiha a cikin dukiyar nan da aka baku wal jawaihi da kuma musibar da a cikin dukiyar wanda za ku ɗanɗani musibar a aiko muku da jaura a aiko muku da hasara a aiko muku da alloba a aiko muku da wasu abubuwa don jarabawa ne wafi an buzu kuma haka nan ga kawunanku za a jarabce ku ga rayukanku bil ibadata da ɗora muku ayyuka na ibada wanda za ku rinƙa yi in kun yi tsira in kun kifa kun haɗu da jarabawa wal bala a turo muku bala'i iri daban-daban wannan Allah maɗaukakin sarki yana magana ne da musulmi sahabbai na farko waɗanda a kusa ga annabi to abun ya rairayo ya zo hannan gare mu wallahi duk sai mu haɗu da wannan jarabawa wala tasma'unna min allazina utul kitaba hakanan sai kun saurara daga wa'annan da an ka bai wa littahi min qablikum gabaninku al yahudu wan nasara da yahudu nasara kenan
ومن الذين أشركوا دوئن دزك أن الأداء مشركي نلا رباوة دا مشركان هوساوة دا مشركان دكركري دا مشركان فلاني دا مشركان كوت إلين أبيلا سيكون سورارا أبن لزاس ودا أذن كثيرا شوتوا ميتارين يوا من السبب سرق أزاجهم وطعن رسوكك وتشبير بنسائكم دا كما سوكت ما تاينكو سرق أزاجهم ما تاينكو الله ما دعوه يكن سركيتش وإن تزبروا مسلمين إن كون كيها قولي الأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كون كيها قولي دا وانا نجالبا على ذلك أوكاً وانا نجالبا وتتقوا كون كجزء رن الله الله تو كون شيرا كون داشي فإن ذلك سني وانا هقولي دا كون كيدا جزء رن الله من عظم الأمور ينا دا جميع من الأمور التي يؤذم عليها ود أكي كل نية أيك كون نية أكنتا لوجوبها دون وجب شلتا شقابا وإذا أخذ ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون واذكر كأنبتا يا محمد إذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لوكا شند الله يلقي الأولي لو أنند أكبا للتاهي سون يهود نصارى العهد عليهم في التوراة وأن الأولين نتكلم التوراة وأن عن كيد السوء وأن إلى الأولين لا تبيننه للناس نسبينا أبند أتكن التوراة للناس كمتاني سوء إن أتم منزون الله صلى الله عليه وسلم سوء إن منزون الله إن أزوا كما شيني شو قبل منزني sannan su yi iman da shi su yadda da shi wala taktumunahu kada su boye shi wato shi littahin na at-taura su hito su yi bayani dalla dalla su hade shi dalla dalla fa nabadhuhu amman saboda kangarewar su da fajirin su da zabowar su mara sarabo ga Allah nabadhuhu sun kai waci da shi sun kai jiwa da shi darawo sun ka jehwa da al-misaq wa da al-qawli wara'a zuhurihin can bayan su falam ya'malu basu yi aiki bihi da abinda a cikin shi ba basu yi aiki da shi ba washtaru samanan qalila sun ka an shi dan tumuni dan ka dan yan kudi yan ka dan sun ka ashe musanye shi ai sun ka musanya shi da kudi dan kadan mina duniya daga nan duniya min salafatihim na daga wawayen su biriya satihim da shugabantarsu fil ilmi a cikin ilimi amma kuma fakatun sun ka boye ilimin da sun bayyana at-taurat yadda Allah ya ce da ba su koye na atin manzon Allah ba da sun sha dadi amma fakata buhuse sun ka koye shi khawfa fawatihi alaihim don jin tsoron kuccewar jin dadin da ake ke bisa gare su fa bi sama yashtarun tib da abin da sun ka zan suna sayarwa din nan neman musaya aishira'uhum haza bada alƙawalin nan da Allah ya da su su yi waci da shi su dawo ga neman shugabanci
shine abinda sun ka nemi mu sanye shi ya muna na gare su ci gaba washtarau bi zamanan qali la yasban allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhamadu bima lam yaf'alu fala tasbannahum bimafazatin min al'azab walahum azabun alim wai ka hankalinka ya dauku in an ce yahudu nasara tunaninka ya tai ga wayancan kawai ai har yanzu muna da yahudu nasara duk malamin da ya san gaskiya yaki kwadin gaskiya din nan yaki tsaya mata yaki yin aiki da ita ba yahudi ne duk mai ibadar da ya rinka ibada bisa ga jahilci ana gwarkai ne ayi nan da shi ba nasari ne duk wanda ke bautar wani Allah wanda ba Allah ba mushriki ne don haka wa'annan sai ka rinka jin miyagun kalmomi zuwa gare su Allah ya ce la tahsabanna الذين يفرحون بما أتوا كي أماني وإنن سكي جن دادي سكي الفاري دا أبين دا أنك باسو فعلوا سم أيكتا سك وطن فعلوا سم كي أيكي من إذلال الناس نبتد دمتاني kashi Allah ya ba su ilimin maimakon su yi aiki da ilimin sai sun kare kabatar da mutane da ilimin ai suna nan da yawa don neman kariyar girman su da tallan su ya lashi kullum akwai kashin tantakwashi farfe su iri daban-daban da sun sha sai kuma fasadi ya tasa musu Allah kiyashe mu Allah subhanahu wa ta'ala yace wayyubuna kuma suna son an yi humadu a yalin kayaban su bima lam yaf'alu ga abin nan da ba su aikata ba min tawassuki na riko bil haqqi da gaskiya ba su riki gaskiya ba amma son suka yi a ce ai bisa gaskiya suke kai ai wani gaskiya ce ta yawa ai waliyin Allah ne amma ya bayyana ɗakin wata mace ko ya bayyana ga wata itaciya ko ya bayyana ga wani falwaya ha aiwa da ilimi gare kafa bil mar'i aliman idza amala bi ilmihi ya isa a ce mamutun malami ne idan ya yi aiki da ilimin da Allah ya bashi kuma ya isa a ce wane jahili ne ko da mai ilimin ne in bai yi aiki da ilimin da Allah ya bashi ba to su wayan gaba su yi aiki da ilimin da Allah ya basu ba wahum ala dalal su dinnan suna bisa ga bata batattu ne kuma sun batat Allah ya kiyashe mu fala tahsabannahum kakkai tsammanin su bi mufazatin suna da wani matsayi na babban rabo yunjauna fihi wanda za su tsira a wajen Allah da wannan matsayin min al'azabi za su tsira daga azaba Allah da wannan matsayin fil akhirati al akhirah wallahi magana ceto su ceci wani ko kansu ba su iya ceto ballanta na su ceci wani babu ba su iya ceton wani ba su iya ceton kansu ballanta na su ceci wani annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da mun ka yadda zai yi ceto amma sai Allah ya ba shi izinin ya yi ceton manzon lazi ya shafa indahu illa bi izni wane ne zai yi ceto nan inda yake ba tare da izinin Allah ba sai da izinin Allah
sai Allah ya ce ya ceton zai ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ceto amma sai ya zo ya fadi gaban Allah yayi sujada Allah ya ce Muhammadu me kake so tashi fada abin da yake so ranar da zaka fadi ci a baka sannan ya ce ceto nake so ya ubangiji Allah ya ce ka tai al'ummaka duk wanda da imani mun baka ceton shi ya ceci wa'annan ba hisabi gare su sai aljanna sannan ya sake dawowa ya fadi yayin sujada zuwa ga Allah Allah ya ce Muhammadu tashi ranar ka ce fada abin da yake so ai ba ya ce ceto nake so ka bani ya ubangiji ya ce al'ummaka duk wanda adda rabin imani an ba shi ka ceton shi har a koma mai sulusin imani an ba ka ceton shi har a koma sulusin a kasa kashi biyu an ba ka ceton shi har a koma nusibin shi ma a kasa shi kashi uku na sulusin shi ma an ba ka ceton shi wallahi annabi ba zai battahu wa yana roƙon Allah Allah na cewa an ba shi ba har sai ya zan ba sauran mai imani to wannan za a zanna zaman hisabi to kai bundakin banza wai kai ce zanne wai ceton wasu za ka yi wai ko Allah bai yarda ba za ka cece su kai din wa waye kake ai ma ba wawa irin wanda ya yarda da maganar wani malami a Kano yana faɗa ma wani babban malami yana cewa Fakanni gula fa an baka tamani shekararunka na din 20 a bayanka ashe na roƙonka ka sani cikin su ikhwan wai kanni guda aka bashe 80 shekara 80 da yayi rayi na din 20 a ba to bayan mutuwa ta yi da shekara 20 ya gano waya cikin sai ya ce a shehe na yi roƙonka ka sani cikin su ikhwani to wayan can ma ƙarya ne fadar kadama ya hata ni fa illa anta tijani abin fa nufi ga jailani mutanan nasa zamanin fa kai ku kullu azmani a gani ku Allah madaukakin sarki ya ce ولهم عذاب أليم سوسنا دوات إلين عذاب ميرددي مولم ما أبو شاردددي چكبا ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير أشي ولا يهزمك ولا تاسبنهم ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر دون هكا او وتا ايه تشي وتا ايه تشي ولله ملك السماوات والارض ملك السماي بكوي ده ملك السماي بكوي ملك سن الله ان الله ني خزائن المطر تسكوكين روا duk abin da za a yi na ruwa shekarar nan gaba ɗaya ko ƙwara nawa ne za a ɗigo duk duniya to Allah ya sani mala'ikin shi mala'ika Mika'il ya sani in Allah ya umarce shi kenan wani hakanan arziki arzitawa arziki na Allah ne Allah ya san arzikin kowa wannan ba haka na abinda zai hito na tsiro adadin tsaron duk gaba daya na duniya a wannan shekara Allah ya san shi kuma dunna Allah ne wa gairi hada walanta wallahu Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in akan komai wa minhu yana daga abinda yake da iko akan sa ta'zibul kafirina ya azabtar da kafirai wa in ja'il mu'minin ya tsayar da masu imani
ثم برهنا على ذلك سنة الله يكهو دليلي أكن ملك سمي لك السيد الناشني الله مدعو يكين سركي يتشي نعم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الآيات لأولي الألباب نعم الله مدعو يكين سركي يتشي إن في خلق السماوات حقيقة للي تبس cikin halittar sammai wal ardi da kasai kuma bainahuma da abinda a tsakanin sammai da kasai din min al ajaibi na mamakai daban daban wa ikhtilafil layli wan nahari da sabanin dare da yini yadda suke sabani bil maji'i ga tahiyya wa zahabi da abannan da abannan da tahiyya shine tahiyya da dawwa وزيادتي دكاري ونقصاني كوكو رجي لآيات والله أكوي آيوي أي دلالة دللي على قدرته تعالى بساق كره إيكوان شمان أوي كنسركي أما باكوا يسانها كبا لأولي الألباب سيما أبو تاهم كل ما لميكينا ينزو يني ياهي دليس أو dare ya samu nukusani awa goma ne dare awa goma sha hudu ne yanzu in kai sahur an kai as-salatu to sadda za a yi kira naka sharuwa in ka kirga sai kaga awa goma sha hudu ne to da sadda zaka sharuwa din nan bakwai saura ka dan takwas tara goma sha dai sha biyu karhe dai karhe biyu karhe uku karhe hudu karhe biyar kaga awa goma don haka dare yana da awa goma rana tana da awa goma sha hudu shi yasa azumin bana yake da wahala sosai da ya zan rana ce adda awa goma dare adda awa goma sha hudu to da an sha bagas ka gani ko ce gaba allazina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim nam wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الله سبحانه وتعالى يتي سواي الذين سوني وان يذكرون الله ده سكي تنا الله سكي امبتون الله قياما صيه سنا صلاه صيه وقعودا ده تغني زني وعلى جنوبها كان ساسن سما سناي جيهن سنا داما سنا كشن كده كو جيهن سنا هقو في كل حال أتكن كون حالي سنا تنا نان الله سنا كما تنا وادشي سنا تنا واد أمنيني سنا تنا واد الأوليني نا شقدة وندي لا أغريش الجنة suna tunawa da kacewa tai ga duk wanda ya saba ma ubangiji na shigar da shi wuta wa an ibn abbas an karbo daga abdullahi dan abbas yace yusalluna suna yin sallah kaga zikirin a ce sallah ce kazalika suna yin sallah kamar yadda suke yi hazbat daga gurgurdon ikon su ashe sallar da suke yi malam mai azar ya ce lis salati nurun azimun tashruqu bihi qulubul musallin wa la yanaluhu illa al khashi'un Allah ya ce sallah tana da wani irin haske mai girma shi hasken da yake kullowa ga zukatan masu yin sallah
amma ba kowanne mai sallah ke samun wannan hasken ba sai ma tsoron Allah ma tsoron Allah sune ke tunanin Allah cin abincin su suna tuna Allah kare cin abincin suna tuna Allah su ce alhamdulillah in za su hara su tuna Allah su ce bismillah tahiyar su suna tunanin Allah don Allah yake wala tamshi fil ardi maraha tahiyar su tsayin su suna tunanin Allah subhanahu wataala komi nasu suna tuna Allah ba ka tai kana bugun kirji kace wai shi Allah yake nihi da allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan ba to wani salafi cikin salafus salafi na waye fassara ayat haka nan waye fassara ina hadisin da annabi ya fassara ayat haka fassara muna samun ta ga manzon Allah ko mu same ta ga sahabban manzon Allah su ko sahabban manzon Allah in sun ka fassara kamar yanzu yadda gashi nace Abdullahi dan Abbas an so gare shi yace yusalluna suna yin sallah ashe sallah ita az tunawa da Allah ita azzikirin Allah din ah suna karatun alqur'ani domin alqur'ani zikirin ubangiji ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub wani wurin Allah ya ambaci sallar zikiri gashin da sauransu don haka ba kamar yadda wasu ke fassarawa don su zukatansu ba wai tafakkaruna suna tunane fi khalqi samawati wal ardi a cikin halitta samai da kasai in sun ka zanna sun ka tada kansu sun ka dubi sararin sama su ga ta nan babu wani ginshiki wanda ya tallabe ta su ga ba su taba jin an ce yau sama ta gabcike ta faɗo ba ayi wani naira dubu dubu a sai zaren lilo ko ayi naira dubu ɗari ɗari a samu wani kamfani a bashi kwangila ya mai da ita ba ta ba ba tun da Allah ya ce ki ɗaya ki tsaya ta ce ta yi ɗa'a tana so ko ba ta so ta bi umarnin Allah haka nan ƙasa to ashe Allah suke tunani a cikin halittar samai da ƙasai laysa diluna bihi don su kawo dalili da wannan ala kudrati sani'ihima akan ikon mai wanda ya halice su wanda ya aiwatar da su yaquluna fada suke suna cewa rabbana ya ubangiji mu ma khalaqata hadha batila halittar da kawwa samai din nan da halittar da kawwa kasai din nan baka halice su don wasa ba ai abasan wasa bal dalilan ala kamali qudratika wannan halittar da kai musu to nuni ne akan cika ikonka kace su tsaya sun ka tsaya sai radda ka tashi kuma ka sa a nade su kamar yadda ake nade tabarma kamar yadda ake nade takarda subhanaka tsalki ya tabbatar maka tanzihan laka tsalki ya tabbatar ma anil abasi da gabarin wasa wallahi ba kai su don wasa ba kuma kai ba mai wasa bane faqina azaban nar Allah ka tsirar da mu daga azabar wuta kakkabari wuta ta shahina ba mu na'am ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصير ربنا سنة ويا أبنجي مو إنك حقيقة كي من تدخل النار دو واندك الشغوطة للخلود دون دوما فيها أتكنت أو للتعذيب koko don yi mai horo wani lokaci a hitar da shi a je a wanke shi da alkausara a kai shi gida ne aljanna to duk wanda ya kai kawwa haka
wannan lokacin fa kada akhazaitahu Allah ka totartar da shi ka walakantar da shi hakika ka walakantar da shi ai ahantahu walakantar da shi wama li zalimina min ansar azzalumai ba su da mai taimako alkafirina kafirai ba su da mai taimako yamnaunahum wanda zai kange su min azabillahi daga azaba Allah ta'ala madaukin sarki ci gaba rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani ana aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar suna da ci gaba da yin addu'a suna cewa rabbana ya ubangijinmu innana lallai mu sami'na mun ji munadiyan mai kira yunadi yana kira mai sheda na yin sheda yada unna sai yana kiran mutane lil imani ga imani ilaihi zuwa gare shi wa huwa muhammad shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam aw alquran ko kuma alqurani abinda yake cewa an aminu bi rabbikum ku yi imani da ubangijinku shine abin yin imani da shi saboda haka mu kuma fa amanna sai mun kai imani bi da shi din nan rabbana ya ubangijinmu faghfir lana dhunubana Allah kai gafara gare mu ta zunubanmu duk zunubanmu ka yahe muna wa kafir ka kuranye sayi'atina kurakuranmu anna da gabarinmu fala tuzhiraha kaka bayyanar da ita bil iqabi da yin azaba alaiha akanta Allah kakkai muna azaba wa tawaffana ma'al abrar Allah ka amshe rayukanmu ma'al abrar tare da mutanen kirki sune annabawa da salihan bayi ka anshi rayuwarmu ka cikar da rayuwarmu tare da su na'am rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhliful mi'ad rabbana ya ubangijinmu wa atina ka zai ke muna atina ka ba mu ma wa'adtana abinda ka yi muna alƙawari bihi da shi ala rusulika ta harcen manzanninka من الرحمة نرحمة والفضل لفضلة وسؤالهم ذلك روقان سدسون كي غهكا وإن كان وعده كود القول انسا يا كسان شيت على مدو يكين سركي لا يخلف بيسابة القول هو سؤال شيروقوني أن يجعلهم يسنياسو من مستحقيه cikin wa'anda sun ka cancanta a ba su wannan abun la'annahum lam yataqanu istihqaquhum domin ba su sakankance cancanta abun ba suna samu ba su samu ba su sakankance ba to shi yasa sun ka dage suna roƙon Allah watakarar takararin nan da suke yi su ita cewa rabbana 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 dinnan wannan mubalaga ce fit tadarrui cikin kaskantar da kai zuwa ga Allah suna cewa wala tukhzina Allah kakka tozartar da mu kakka walakantar da mu yawmal qiyamati ranar tashin alqiyama ga mu mun bi sunnar annabi mun rike sunnar annabi ayyukan annabi muke yi karanta wa annabi muke aiki da ita mun ce yan bid'a a hirdin su dawo ma gaskiya sannan kuma ranar tashin alkiyama a ga ga mu za mu wuta su ma za su wuta ai ba tozartar da ta haka to kakka tozartar da mu ubangijinmu ranar tashin alkiyama innaka la tukhliful mi'ad lallai kai Allah baka saba alƙawari
alwadu alkawali bil ba'th natashin alqiyama din nan da kace zakai wal jazai da kuma sakamakon nan da kace zakai to Allah muna roƙon ka sakamakon nan kai muna kikkiawa sakamako ci gaba lokaci yayi Allah fastajaba lahu ta to ɗan uwa an ce lokaci yayi muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladarsa wannan jaha ta mu Allah mun kawo kokin mu zuwa gare ka wannan rashin lahiya ta koroni ba har tsinna da sauran jihohin mu na Najeriya da ƙasar mu ta Najeriya da Afirka din mu da ƙasashen musulmi ubangiji Allah kai muna maganin wannan cuta Allah yadda jagoran mu na jahakka ya hito kamar yayi kuka yana cike da damuwa mai daraja gwamnatin jihar Zamfara Dr. Muhammad Bello matawallan Maradu ya hito yana bayani dazu kamar yayi kuka saboda tausan abinda yake faruwa ga wasu manyan mutane Allah ya anshi rayuwarsu cikin wannan hali wanda gure shi a ce duk dan jihar Zamfara ba a samu ya mutu ga garshen lahiya ba abinda a gurin sa a ce duk dan jihar Zamfara yana cikin amincin Allah a ce duk dan jihar Zamfara yana cikin koshin lahiya a ce babu dan jihar Zamfara da wannan rashin lahiya don ya san wannan alloba in ta ratsa ga ƴan jihar Zamfara to amana Allah ne gare shi kuma sai Allah ya tambaye shi amanan nan ranar tashin alkiyama wallahi dazu da yana bayani har tausayi ya bani ina cewa Allah ya sa ma mahita Allah ka yayi wannan cuta ubangiji Allah ka zaunar da jihar Zamfara lahiya Allah ka yayi wa'annan musibu a jihar Zamfara da makwabtanta da jihohin Najeriya da Najeriya da duniyar musulmi baki daya ubangiji Allah ka bungulo arzikinka mai yawa ya game kowa da koma dare daga gare ka zuwa ga kowa namiji da mace talaka da gudan ko sai na ambata muku suna ne ai da na ce gudan kun sani da na ce talaka to da gudan ai kun sani to Allah ka bungulo muna arzikinka da mu da kuma attajiranmu ƴan kasuwanmu masu mulkinmu malamanmu da sauransu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh